Sunana Usman Sabo Abubakar. Ina unguwar Dawaki layin da Aliyu Dubbo. Ina kasuwa layin kaji. Sana'ata sai da kaza da kiwonsu da duk abin da ya shafe nau'i na tsuntsaye. Menene fara baka sha'awar yin aski? Abin da ya bani sha'awa na fara mutane aski domin ba wa al'umma ta gudunmawa. Sau tari mutane suna kyaman almajirai da masu lalura na taɓin hankali. Shi ne na gani kuma zan fito ta wannan sigar domin na ba al'umma ta gudunmawa ga masu kyamar sasu da kuma ba wasu dama irin tawa don suna da damar da za su yi suma su ba da tasu gudunmawar. Gaskiya ba inda na koya. Kawai na tashi ina da sha'awan abun ne kuma cikin yardar Allah har na ya zama na fara har hannuna ya faɗa har na koya. Amma ba inda na je na koya. Menene yasa ka zaɓi ka yi musu aski a maimakon ba su tallafi na abinci ko kuma sutura? Abun da yasa na zaɓa ba iya askin nake musu ba. Ina ba su abinci wani lokaci kuma ina canja musu kaya, wani lokaci kuma ina musu askin. Yanayin zamun damar da na yi ne. Ko akwai wata ƙungiya da ke tallafa maka wajen yin wannan aikin? Gaskiya ba wani tallafin da na samu daga wata ƙungiya ko kuma wasu mutane. Babu. Ni nake yi da kuɗin jikina da kuma wasu daga cikin 'yan uwana. Don wani lokaci wani mahaukacin ma kafin ka masa aski ko wanka sai ka ba shi kuɗi ko abinci. Wani kuma ba zai yarda a lokacin ba, za ka ta janyo hankalinsa a hankali har ya zama ya amince. Ta yaya kake jin ra'ayin masu larura ta musamman? Yace nake janyo hankalin masu larura ta musamman da marasa lafiya na cutar kwakwalwa. Farko ina neman sabo da su, ina ba su kuɗi, abinci, har idan ba su ganni ba sukan iya nema na su jira ma wani lokaci sai na zo. Hakan ne yake janyowa idan na nuna bukata ta gare su, wanka ko aski ko canza kaya suke aminta cikin sauki. Waɗannan ranaku ka ware domin yin wannan aikin? Ranakun da nake yi, ina yi ranaku 3 ne a cikin sati. Ina yi Alhamis da Juma'a. Su kuma masu larura na musamman yanayin samun su ne. Duk lokacin da suka zo idan ina da lokaci zan musu. In kuma ba da lokaci ina iya ba su abin da zai janyo gobe su dawo wajena. Abin da ya sa na zaɓi wannan ranakun Alhamis da Juma'a su almajirai ba sa karatu a wannan ranar. Dalilin da ya sa na zaɓi wannan ranakun kenan. To menene ja ra'ayinka domin tallafawa masu larura ta musamman? Abin da ya ja hankalina domin ba wa al'umma ta gudunmawa da kuma nuna masu kyaman masu larura ta musamman da kuma almajirai domin kyamatarsu da suke yi su daina kyamata su kawo wani abin da zai janyo musu ci gaba. Dalilin da ya sa haka kenan. Wani buri kake da shi domin ci gaba idan har ka samu tallafi? Tabbas ina buƙatar tallafi. Ina buƙatar tallafi wani lokaci ma rashin caji a cikin abun ko kuma ɓatan abu yakan iya sawa na ɗan lokaci ban yi ba. Ko kuma wani lokaci akwai wani reza za ka saya ka masa, wani kuma da sabulu haka. Akwai lokacin da zan zo ni bani da kuɗi a jikina, haka yaran za su taru. Sakamakon rashin tallafi ga gwamnati da wa'yansu sai yaran su tafi saboda babu damar da za a yi abu. Sai wani lokaci in na samu su dawo. Amma farki na yace zan yi na bunƙasa abun ya dawo. Dama akwai zuwa tsangayansu da asibiti da kuma gidan gyaran hali. Duk akwai wannan a cikin tunanina. Sakamakon rashin samun lokaci da kuma rashin samun tallafi shi yasa na tsaya a iya hakan. Wani irin ƙalubale kake fuskanta a wannan aikin da kake? Na fuskanci ƙalubale gaskiya suna da ɗan dama. Farko ƙalubalen da na fuskanta shine akwai ƙarancin kuɗi a wajena. Na biyu da yanayin bakin mutane, a'a ba za ka iya ba, in ka fara za ka daina, da wannan da kuma ƙalubale na janyo hankalin mutanen da zan yi wa abun, da kuma ƙalubale na ni sana'ata. Yara za su taru kuma ni ma sana'ata an zo zan ba da abu. To wannan su ne ƙalubalen da na fuskanta. Waɗanne irin nasarori ka samu a wannan aiki? Gaskiya nasarori da na samu nasarori da dama. Yanzu a zo a ɗauke kama wannan babban nasara ce. Kuma akwai gidan TV, Trust sun yi hira da ni, gidan rediyo sun yi hira da ni da yawa. Wannan shi ma duk alamar nasara ne. Sosai yaran za ka zo wucewa ta anguwansu ko makarantansu, ka ga yaran sun taho da gudu sun zo wajen ka mai aski, sun zo za ka ɗau abu su ɗauka ma su ƙi karɓan abu. Wannan duk yana cikin alamun nasarorin da na samu. Wani irin farin ciki kake ji bayan taimakon da kake musu? Tabbas farin ciki da nake samu, ina samun farin ciki na musu
sakamakon na bada gudunmawa na musamman gare su, su ma kuma za ka ga suna cikin farin ciki don wani ba shi da damar da zai yi askin nema, wani kuma kansa ma kuraje ne sun fito sosai, idan an masa askin sai kaga wani yana masa aski yana bacci, to haka yana sa ni farin ciki. Wani irin kira za ka yi ga matasa a yau? Kira ta gare mu ga baki ɗaya matasa, 'yan uwana baki ɗaya, yana da kyau mutum ka bada gudunmawar da za ka iya, ba lallai sai ta ɓangaren aski ba, ni ma da ban iya ba kuma Allah ya sa yanzu na iya. Akwai yanayin sharan anguwa da bada gudunmawanka ga al'umma ga baki ɗaya. Ba lallai sai ka jira wai gwamnati za ta muku abu ba, a'a kai ma al'ummar kai ma damar da kake da ita wanda za ka iya da abin da Allah ya hore maka za ka iya yin sa, za ka iya yi ko ga taimakawa matasan yara masu tasowa wajen makaranta da ba su wani tallafi na musamman da zai taimake su a rayuwa. Kar ka jira wai lalle sai kai ka yi kuɗi za ka yi ko kuma sai kana da wata damar, a'a hakan nakan za ka yi amfani da damar da Allah ya baka ka yi shi. Ni shi ne kira na ga matasa ga baki daya. Yaya maganar iyali? Ina da iyalai, akwai mata da yara 2 da kuma niyan ƙari. Wani irin kira za ka yi wa gwamnati da kuma mutane masu halin taimakawa? Kira na ga gwamnati da 'yan uwa masu ƙarfi da masu hannu da shuri da NGOs da duk wanda yake da damar ba da wata gudunmawa. Shine yana da kyau a tallafa mana mu irin wanda muka taso da niyan taimakawa al'umma. In wani tallafi yana zuwa mana za mu ƙara ƙarfi gwiwa da kuma jajircewa a cikin kan lamarin abu. Ban taɓa karɓar neran wani ba, kyauta nake musu, kuma haka kaya ma idan na ba su ni nake siyowa da kuɗi na ba su.